Allahu ne. Annabi komai naka ne idan na Allahu ne. Sarki mamallakin ko'ina ka ƙara bani iko in begen annabina in furta martabarsa da ke ta so saraina. Ya Allah amsa wannan yabon masoyinka ne. Ya Allah salatuka kayo gurin Mustapha wannan da kai kake yi dan sun wuce aikwafa. Kayo su ba adadi cikin ɓuya ko su ba salatukan su sanya in zamo mai begen sani. Annabi komai naka ne kai kuma na Fatima ne. Fatima annabi naki ne ni kuma masoyinki ne. Kiban sirri na bege domin girma na kunne. Tabbata kika ban kuma ki zai so ni ne. Annabi komai naka ne idan na Allahu ne. Waliyai na jinjina masoya sirkin Ali kun yi umar hidima a yau har ma ta wuce hankali. Shaddijani mai yabo fili da ma baɗini. Shabar hama duk mai yabo a yanzu bayan ka ne. Assalamu alaika ka amsa mun in shigo. Assalamu alaika annabi ya ba mun bargo. Assalamu alaika Abubakar ne rago. Assalamu alaika amsa mun mai laifi ne. Ni dai ban da abun bege manzo in dai ga kanan kai ko ina kananan ko yaushe ma kananan. Sai na ga dawowa marma da baka zo ba ta nan. Ga dukkan begen da zan ma aikin mu ne. Komai naka ne idan na Allahu ne. Ka ci abinci ka sha ruwa ga haske kana gani. Ga lafiya jikinka aljihunka da moni. Baki kunne jikinka ko ina kana gani. Amma waɗannan ne alfarmar annabi ne. Ga kwakwalwa jikinka komai kaso kana yi. Ga fata a jikinka kana gane yanayi. Wadata a gidanka duk dan manzo ake yi. Amma mai ambatansa ya zama binkinka ne. Komai naka ne idan na Allah. Da amana al'umma gado shi ne za mu bi. Da halacci al'umma ba mai kyale annabi. Rudi na duniya ne ya sa sun bar al'arabi. Bayan shi ke ji da mu rahamar mu mata hani. Na rasa yadda zanayi annabi ni in furta ka. Babu kwakwalwa ko baki da zai furto hakikarka. Faɗinka sai dai Allah da shi ya san sirrinka. Mallaka mana sa sirrin ya ce naka ne. In dai a begenka ne bana faɗin hutawa.
ni ban ki wuce ba dinga yin yabawa sai dai rashin ilimi da zaniyo zarcewa mai faɗin ka manzo wallahi dan halaka annabi komai naka ne idan na Allahu ne annabi komai naka ne idan na Allahu ne